waɗannan 4-point agenda da ya sa aka ƙirƙiro gundumomin ci gaba, insha Allah za mu tsaya ka'in da na'in a kansu mu ga cewa an kare wannan abubuwa kuma al'umma sun amfana da waɗannan muhimman abubuwa da ya sa aka matso da gwamnati kusa da su. Ina miƙa godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai wanda ya ba mu dama muka samu gana da 'yan uwa 'yan jaridu a yau domin isar da godiya wa Allah subhanahu wata'ala, kuma sake jinjina da miƙa godiya ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Gombe Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya. Ba don komai ba sai don irin damammaki da al'umma da dama suke samu ciki har da ni, wanda ya zama wajibi mu zo mu miƙa godiyarmu irin opportunities da muka yi ta samu bisa kishi da ƙauna da kuma son al'umma. Da farko mun samu dama a ƙarshen wannan gwamnati na mataimaki na musamman kan harkokin sadarwa tsakankanin al'umma ta ɓangaren yaɗa labarai. Na biyu, cikin ikon Allah, sakamakon ƙara faɗaɗa ainihin ƙananan hukumomi da ya yi wanda ya ƙirƙiri gundumomin ci gaba da kyawawan manufa na irin son talaka da son ganin cewa shugabanci ya isa gurin talaka, da son ganin cewa dukkan kasafi da ake yi talaka ya amfana da kason da yake zuwa yankinsa. To wannan ƙarin gundumomin ci gaba da ya yi tsari bisa doka na kuma shirya zaɓe ƙarƙashin jam'iyyar mu ta APC mai albarka, inda na fito ɗaya daga cikin 'yan takarkari, kuma cikin ikon Allah masu ruwa da tsaki na yankina suka amince na fito cikin 3 daga cikin wanda ake miƙa wa jam'iyya su tantance a matakin consensus. Wannan consensus da aka zo aka yi cikin yadda Allah jam'iyya ta zaɓa kuma ta miƙa mai girma gwamna ya goyi baya amince, muka zama cikakkun 'yan takara na jam'iyyar APC, wanda cikin ikon Allah an gudanar da zaɓe. Yanzu haka ni ciyaman ne na ƙaramar hukumar Pindiga, wato Pindiga LCDA, wanda tuni mun ɗauki rantsuwar kama aiki. Na ga ya dace in ware lokaci na musamman mu ainihin miƙa godiya ga shi mai girma gwamna da irin wannan kishi da yake ba ma kasancewa na ciyaman ba, a'a kasancewar yankina ta tsinci kanta a cikin wannan gundumomin ci gaba. Ba kuma yankina ba, yankuna 13 da aka ƙara matsayin gundumomin ci gaba. Duk inda ka ɗaga ka duba ka gane cewa mai girma gwamna ya sa kishi, ya sa ƙaunar jihar Gombe, ya sa a matso da talaka kusa da gwamnati domin a san me yake ciki, a san me matsalarsa, a iso masa da abubuwa na amfani da na alfarma. Na farko shine harkar tsaro, wanda rashin gwamnati kusa da talaka yakan sa a shiga mugun hali ko mai wuyacin hali, wanda ni a yankina na Pindiga ya same ni. An zo an shiga 'yan ta'adda sun kawo farmaki, rashin gwamnati a kusa ya sa abun ya ɗauki tsawon lokaci, babu ɗauki, aka ɗauki mutane aka yi harbe-harbe da sauransu, wanda daga bisani saboda kishi mai girma gwamna ya ɗauki mataki na gaggawa, ya yi deploying securities, aka je aka tara a ƙasar Pindiga, sai da wannan abun ya zama tarihi, kuma cikin ikon Allah ya zama tarihi, kuma muna addu'a ya zama tarihin har abada. Domin tun da aka yi wannan aiki, jami'an tsaro suka tsaya ka'in da na'in da goyon bayan shugabanni da kuma 'yan ƙasa masu kishi suka sa gudumawarsu, to wannan al'amari insha Allah ya tafi kenan, kuma har yanzu ana ta ƙoƙari ganin cewa irin wannan matsala ba ta sake faruwa a ƙasar Pindiga ba. To yankuna da suka samu wannan ci gaba su ma suna da ainihin matsaloli da kuma ƙoƙarin kiyaye irin wannan matsala. A jawaban mai girma gwamna ya faɗa cewa muhimman abubuwa da za a yi considering shine na farko harkar tsaro, harkar ilimi, harkar lafiya da harkar noma, wanda in ka tsaye akan wayannan abubuwa guda 4 su ne rayuwar talaka. So duk lokacin da gwamnati ta matso kusa da talaka kuma an samu shugabanci da za a kula da waɗannan abubuwa, to alhamdulillahi talaka fa ya samu abin da yake bukata. Kuma cikin ikon Allah wannan dama da mai girma gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar APC muka same shi da goyon ba mai girma gwamna, waɗannan
4-point agenda da ya sa aka kirkiro gundumomin ci gaba. Insha Allah za mu tsaya ka'in da nayi a kansu mu ga cewa an kare wannan abubuwa kuma al'umma sun amfana da waɗannan muhimman abubuwa da ya sa aka matso da gwamnati kusa da su. Na biyar shine ainihin roman dimokuraɗiyya, wanda idan ana dunkule wasu abubuwa su zo na ci gaba ko kuma na amfana a siyasa sai ya tsaya a guri ɗaya a tsugune. Amma wannan tsari da aka yi, ko a matsayin yadda da yankina tana da kansiloli guda 3, to yanzu tana da kansiloli guda 10, wato gundumomi guda 10. To idan aka ce an kawo abu za a kasa shi kashi 10, to da kashi 3 ne, yanzu ya zama kashi 10, kaga kashi 7 karuwa ne. Su kaga ci gaba ya zo. Idan aka sake dubawa duk abin da za a zo a yi domin taimaka bangaren lafiya, bangaren ilimi, idan mun zo za mu duba wannan yankuna guda 10, duk yadda za a yi mu ga cewa an ba da kula bangaren lafiya a wannan yankuna guda 10, kaga an sake samun ƙarin kashi 7 maimakon 3. Abubuwa da dama za su faɗaɗa, za su shiga cikin al'umma domin su mori ainihin kaso da yake zuwa daga gwamnatin tarayya kai tsaye ba tare da wani turjiya ba. Sannan harkar ilimi, muna ganin abubuwa da dama na takaici, wanda insha Allah yana cikin matakan da zan ɗauka daga na zauna da kyau a cikin ofis. Zan ba da kulawa matuƙar gaske, domin lokacin da nake kansila abin mamaki sai ka ga gwamnati ta gina makaranta, iskar damuna ya cire fallon kwano ƙwaya ɗaya tak, amma a community a rasa wanda za su tsaya a mai da gurbin fallon kwanon har sai makarantar ta tashi gaba ɗaya. To irin wannan gundumomin ci gaba da kuma su 'yan uwana da suka tsinci kansu a wannan shugabanci, mu mai da hankali duk wani abu na gwamnati da muka ga ya fara ko an samu kofa da zai lalata shi, mu yi kokari mu yi tackling, domin mun rage wa gwamnati, mun kyautata wa community, kuma mun rage kawo asara cikin dukiya da kuma abin da mu ne za mu amfana da shi. Yau aka ce kwano ya tashi a asibiti, sai muka kau da kai har asibitin ta ɓare, mu muka cutu, gwamnati ta mana, ya kamata mu kula da shi. So saboda haka za mu yi kokari mu duba wasu masu hoɓɓasa, masu ƙwazo daga cikin communities, mu ɗauke su wakilan sa ido a dukkan harkokin da suka shafi kayan gwamnati. Dimo sun ga alaman wani abu zai lalace su sanar da mu kuma za mu ɗauki mataki mu ga cewa an gyara shi bisa inganci ba tare da ya lalace ba. Abubuwa da dama muna so mu sa ido a kai, kamar yanzu a harkar noma, tuni mai girma gwamna ya ba da doka da umarnin cewa a je a raba wa mutane taki akan farashi mai rahusa, ba don komai ba saboda lokaci ne na bukatan wannan abun. So talaka in ya samu zai amfane shi, wanda tuni mun yi zama a wannan yankunan, mu ma muna cikin wanda za mu ba da gudumawa mu ga cewa saƙon ya isa hannun talaka. Saɓanin da babu shugabanci, sai a je a karɓo allocation ɗin, sai a je a karɓi kuɗin wasu 'yan kasuwa, kafin ka ankara an ɗauki taki da sunan gunduma, takin kuma bai isa hannun talaka ba. To amma yanzu tuni mun yi tsare-tsare na sa ido, duk wanda suke cikin tsarin nan idan aka karɓo kuɗin taki za mu bi takin mu ga kuma wasu irin mutane ne za a danka a hannunsu, mu tabbatar cewa al'ummarmu ne, talakawa ne, mabukata ne, su aka karɓi kuɗinsu kuma su aka bawa takin, saɓanin irin wasu wata gangaro da ake a baya. So wannan gundumomin ci gaba da shi mai girma gwamna ya ƙirƙiro, wato muhimmancinsu ba shi da iyaka, sai dai mai fata Allah Ubangiji ya taimake mu, ya dafa mana, mu ƙara ba wa gwamnati goyon baya, da mu da al'umman da wannan ci gaba ya same mu, da kuma su maza local governments da a jikinsu ne aka cire waɗannan yankuna, su ma an sama musu sauƙi. Yau idan aka ce maka wannan gefe ta ɓarke, wancan gefe ta ɓarke, kana shugaba kuma kai ne guda ɗaya baka da mataimaka, sai ka rasa yadda za ka yi. So irin wannan abun ya kawo naƙasu da dama da kuma baya. Amma yanzu shugabanci ne da aka yi wanda bai fi ƙarfin faɗin hannunka ba, za ka iya zuwa can ka je can domin ka ga an kawo al'umma ɗauki, ko ta ɓangaren tsaro, ko ta ɓangaren lafiya, ko ta ɓangaren ilimi, ko kuma ta ɓangaren noma ɗin. So saboda haka ka ga wannan, su ma kansu maza local government an taimake su, kuma yanzu za su yi aiki cikin natsuwa, sakamakon da abin dongalin tana da nauyi,
kuma yanzu an rage musu nauyin an kuma ɗora wasu nauyin. So nauyin mutum ɗaya ya zama nauyin mutum uku, nauyin mutum ɗaya a wani guri ya zama nauyin mutum biyu. So ko ba komai kai da za ka tuƙa kai ka san cewa lallai an samu sauƙi kuma ba zai hana gudanar da aikin da ake bukata ba. Da haka muna kira ga al'ummar jihar Gombe baki ɗaya a ci gaba da bawa wannan gwamnati goyon baya saboda irin ayyuka da take na kishi. Wannan kishi ne da ƙaunar talaka a faɗin jihar Gombe baki ɗaya. Kuma kowace gunduman ci gaba da aka kirkiro wato LCDA idan ka je akwai ayyukan da shi mai girma gwamna ya yi wanda kafin ma ya kirkiro shi da ke mai hangen nesa ne ya kai abubuwa na ci gaba a ɓangaren lafiya da ɓangaren hanyoyi na raya karkara a gurare da dama. Yanzu idan ka tafi Shongom a takaice zan yi misali, akwai hanyar da ta tashi daga Filiya ta tafi har can iyakanmu da Taraba wanda da kwata-kwata wato Gundum zuwa Gundale kwata-kwata duk girmanka duk arzikinka a mashin zaka shiga wannan guri. Amma yau an wayi gari zaka gina gidanka da gate, zaka shiga da mota, zaka ɗebo iyalanka, duk abun da kake so na more rayuwa a wannan yanki zaka yi shi. Kuma wannan abun ya daɗa kawo mana sauƙi harkar tsaro wanda da ta wannan gurin ake fudawa ake kawo mana wasu matsaloli na rashin tsaro. Alhamdulillahi sakamakon samun wannan hanya jami'an tsaro suna iya yin sintiri su kai su kawo a wannan guraren ba tare da kowace irin matsala ba. Sannan mutanen gurin da mutum uku ne hudu da mata da maza za su hau mashin, amma yanzu a mota za su je a mota su dawo. Kuma an yi asibitoci masu inganci a irin waɗannan lunguna. Idan ka tafi Kaltungu akwai irin su Bambam Tulayiri, su ma dutse ne ba dama a shiga, in ba lafiya sai da ɗauko mutum a makara, bai mutu ba amma dole a makara za a ɗauko shi a haura dutse. Yau an wayi gari hanya ne har cikin Bambam Tulayiri. To ire-iren wannan ayyukan ci gaba gwamna ya yi su a faɗin jihar Gombe ta kowane dungu. Kaga idan ka rarraba can ya zama ainihin Shongom ta ɓangaren da aka raba, kaga aiki ya je. Idan ka tafi can Bambam Tulayiri ita ma yanzu wata gunduma ne na ci gaba, kaga aiki ya je. Idan ka tafi Talase zuwa Digiri wanda da gaba daya local government din tun tana haɗe ba a iya zubunci, babu hanya shekara da shekaru, amma zuwa mai girma gwamna ya haɗa Talase zuwa Digiri, za ka fito daga can ka ɗauki hanya ka shiga cikin Talase ka yi zumunci ka dawo. So wannan duka kishi ne da mai girma gwamna ya yi. Idan ka zo Akko akwai ire-iren wannan, akwai marraban Jamfa har zuwa garin Wada, akwai hanyar tashi daga marraban Fafa har zuwa garin Kumo. Ire-iren waɗannan ayyuka suna nan ba za su kirgu ba. Uwa uba idan ka zo fadar jiha mai girma gwamna ya kafa wani tarihi shekara da shekaru tun da demokaradiyya ana kama hayan gidaje, ana zuba maƙudan kuɗi domin wai guri da za a yi aikin gwamnati. Yanzu idan ka zaga za a ga yadda state secretariat take tafiya. Kafin wannan gwamnati ta ƙare za a kammala wannan aiki. Babu wani kwamishinan da za a kama masa haya, babu wata ma'aikata da za a je a tsaya kama haya. So duka wannan an kawo shi ne don kishi. Tun da demokaradiyya ta dawo tun 99 sai yanzu ne muka samu mai kishi da ya yadda zai kafa mana sakatariya na dindindin maimakon kama haya. Sannan majalisar mu ta jiya tun zamanin sojoji ita ce majalisar, ka je kadangaru suna bin cikin silin, bera suna tsalle a cikin silin, wai ana zama majalisa. Yau an wayi gari ya sa ana gina legislative complex permanent site, judicial complex permanent site. Wayannan wasu zuciya ne na ma'aikatar gwamnati wanda dole su ne zuciyar gwamnati, three arms of government kenan. To mai girma gwamnati yana yin su permanent a jihar Gombe wanda ko bayan sai dai a ci gaba da aiki. Duk inda za a zo a kafa tushe domin a yi wa al'ummar jihar Gombe aiki, mai girma gwamnati ya kafa wannan. Banda hanyoyin cikin gari, banda irin su Muhammadu Buhari Industrial Park wanda wani abu ne long term plan. Idan ka ɗauke shi yanzu da sauran abu ne da nan gaba shekara da shekaru irin abubuwan da su Sardauna suka yi yanzu muke mora. To irin wannan tunani mai girma gwamna yi aka kawo Muhammadu Buhari Industrial Park. Ire-iren waɗannan abubuwa na ci gaba banda makaranti suna nan bila adadi wanda mai girma gwamna ya kawo mana su a jihar Gombe. Idan ka tafi Funa Kai the same thing, akwai irin waɗannan abubuwa na ci gaba. Bayan hanyoyi wanda tashi daga bakin titi zuwa Almakashi har can bakin kogi, hanya ne na karkara wanda al'umma a mashin in an yi ruwa laka ba zai barka ka tafi ba, jaki ma yana tafiya laka yana iya rike shi.
amma yanzu irin wannan karkara an musu hanya a funa kai local government. Idan ka je na faɗa local government ta kai ga level ɗin da in an yi ruwa na ciki na ciki na waje na waje. Amma mai girma gwamna ya zo ya sa aka yi musu gadon kogi, sakatariyan su ya rube aka rushe aka gina sabo. Ire-iren wa'annan abubuwan an yi wa na faɗa local government, banda wasu abubuwa da suka shafi asibitocin gundumomi da aka je aka ruguje aka fara da aka sa sola, wanda yanzu vaccine a kowane asibiti yake zama, maimakon sai an dauka daga headquarter karamar hukuma saboda gurin ajiya ana yawo da shi a babur. To duka wannan gwamna ya magance irin waɗannan abubuwa a birni da karkara. Idan ka tafi duk local government, jamari malala zuwa dukwel, irin wannan guri ne mai albarka na noma amma babu hanya. Yanzu mai girma gwamna an ɗauki hanya daga malala har zuwa dukwel. Abubuwa da dama kowace karamar hukuma. Yanzu kwami dai daga malam sidi in za ka je kwami sai ka zagayo ta Gombe ka je kwami. An wayi gari mai girma gwamna ya yi linkin ɗin kwami daga headquarter na da zuwa sabuwar karamar hukuma wato LCDA, za ka fito daga nan ka je can, an yi linkin ɗinta. Banda hanyoyi da suka zagaya kwami local government aka yi linkin ɗinsu da headquarter na birnin Gombe. Saboda haka irin wayannan abubuwan ci gaba da shi mai girma gwamna ya kawo, ina tabbatar wa al'umman jihar Gombe, idan ka tafi wannan yankin akwai gidajen hakimai, iyayenmu sarakuna sai ka ga danga ne ma wani gun katangar laka ne. Amma idan ka je kwami ka je funa kai ka tafi sauran local government din nan, babu inda za in ka ga gidan hakimi gidan sarkin yanka ne a wata jihar. Saboda me? Saboda ya gane darajar iyayen ƙasa, aka zo aka yi irin wannan gine-gine, aka musu gurare na zamani, hakimanmu suna cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Duka wannan mai girma gwamna ne a zamaninsa aka yi irin waɗannan abubuwa. Don haka ya zama wajibi mu yaba masa kuma mu goyi bayan abin da ya taho da shi. Menene ya taho da shi? Ya kawo mana 'yan takarkari da suka dace da mu, musamman ɗan takararmu na gwamna Dr. Jamilu Isaya gwamna. Ɗan takara ne cikakken mutum, mai natsuwa, mai kamala, mai karamci, mai mutunci, abun nunawa a ko'ina, abun alfahari a ko'ina. So ina ga cewa ba yi da tsara ma cikin 'yan takarkarin da aka kawo a yanzu, domin ko a skeli ka gwada su, mai hankali ya san cewa Dr. Jamilu Isaya gwamna bai da sa a cikin masu neman gwamna a wannan karo na yanzu da muke ciki. Saboda haka muna kira ga al'umma su ba mu goyon baya a sake zaben jam'iyyar APC daga sama har ƙasa. Dalili shine idan ka duba opposition da suke ƙoƙarin cewa suna takara a wasu jam'iyyu, za ka zo ne ka mai da hannun agogo baya, gara ma ka tsaya a yi abin da ya dace. Hausawa suka ce da sabon gini gara yaɓe. Don haka 'yan takarkarinmu na jam'iyyar APC, mai girma gwamna, al'umma ne suka matsa, musamman mutanen Gombe ta Arewa, ganin irin abubuwa da ya yi da kuma jaraba da suka shiga. An samu ɗan takarar sanata wanda ya tafi bai dawo ba, sai suka gwamna kuma bayan ya yi musu aiki har yanzu ya kawo musu ci gaba, ya sake daddatsawa, aka sake matso da su, wato aka kawo gundumomin ci gaba, aka matso da talaka kusa da gwamnati. Sai suka ga cewa duk mai irin wannan tunani, idan shi ne ya wakilce su a majalisa, wannan gundumomin ci gaba za su tabbata cikakkun ƙananan hukumomi masu zaman kansu. Domin akwai wannan tunani, akwai wannan kuka a majalisa, akwai kuma yankuna da jihohi da suke da irin waɗannan gundumomin ci gaba, musamman har da jihar Lagos inda shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya fito. So saboda haka duk lokacin da aka ce mun tsaya mun natsu mun yi aikin hankali, mun zaɓi mai girma gwamna a matsayin sanatanmu na Gombe ta Arewa, idan ya je zai haɗa kai da sanatanmu na Central, zai haɗa kai da sanatanmu na South, zai haɗa kai da gwarzon ɗan majalisa gogagge Usman Bello Kumo, wanda ya daɗe a gurin kuma yana da ilimin abun. Za su haɗu su ga cewa waɗannan gundumomin cin gaba sun zama cikakkun ƙananan hukumomi masu cin gashin kansu. Kaga babu abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah. Da wannan nake fata, nake kuma kira ga al'ummar jihar Gombe mu ci gaba da bawa gwamnatin mai girma gwamna Muhammadu Inuwa ya goyon baya, kuma duka 'yan takarkarinmu da aka tsayar a jam'iyyar APC sun dace mu ba su goyon baya domin su je su haɗu a yi yaƙi na tabbatar da wannan gundumomi da aka kawo. Kuma duk ɗa mai kishi yana farin ciki da wannan gundumomin ci gaba da aka kawo.
lallai na san area ta Pindiga tana da matsalar ruwan sha da kuma yanki na dukku wanda duka ana dan fama. To amma alhamdulillahi akwai hoɓasa da ruwasa ta yi a yankunan dukku, na sani akwai ta yi dai a yankuna da dama su Kaltungo da sauransu. Kuma ina ƙara kira da jan hankali hukumar ruwasa, duk da cewa an kawo sabon shugaba, ya mai da hankali ta yankin ƙasar Pindiga. Akwai gurare da muka samu ruwa, so ruwasa ta shiga ta sake ba mu tallafi na ainihin tona manya-manyan bohol masu zaman kansu da overhead tank wanda zai daɗa taimakawa, domin Pindiga ita ce headquarter kuma guri ne da take da ɗimbin al'umma wanda in mun samu irin wannan tallafi daga ruwasa zai taimake mu. A baya akwai gwamnati ce ƙoƙarin irin waɗannan gundumomin ci gaba na ƙananan hukumomi, amma ba su kai labari ba. Wani ƙwarin gwiwa kuke da shi cewa wannan za su kai labari? To alhamdulillahi mun samu an ƙirƙiri wancan a lokacin Hashidu, matakai ne da aka bi ba su inganta ba, amma shi mai girma gwamna irin ɗauri da rodi da zubin da aka yi domin ganin cewa wannan abubuwan sun ɗore, shi yasa ya ɗebi masu ilimi aka yi bincike. Shin shugaba Bola Ahmed Tinubu a jihar Lagos ya aka yi ya kafa nasa ne? An samu turjiya da yawa amma abin ya gagara rushewa. Ya yi gwamnati ya tafi, wasu sun yi gwamnati, kuma har yanzu ya kai gama jihar Lagos ba ma mai kokari ko tunani ko mafarkin tamfarin da irin wannan tsari. Ba ma tunanin ɗan ƙasa mai kishi a irin tsarin da gwamna ya yi zai ma kai hankalinsa wannan guri, sai dai ya ba da gudumawa domin ganin cewa wannan abun ya ma tabbata, ba ma maganan ɗorewa LCDA ba, a'a tabbata a matsayin ƙaramar hukuma mai gashin kanta. Wannan shine abin da yake gabanmu, amma maganan wai a saƙa a warware yanzu ai mun wuce wannan. Yadda aka yi dukanmu mun gane ci gaba ne, al'ummarmu sun gane ci gaba ne. To wani tsotsayi ne zai sa ka samu dama ka ce kai kana faɗa da talaka akan abin da aka masa kuma na ci gaba? Ai kaga ina ganin dai demokaradiyyar ake yi, sai dai gwamnatin soja ne, amma demokaradiyyar ba za ka fara wannan kuskuren. Muna fata Allah Ubangiji ya ba mu nasara, ya kuma taimake mu, ya dafa mana gurin gudanarwa. Da wannan nake fata Allah Ubangiji ya samu dace.